babu haya tafiyar mata kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna yar da yar mun ka bidan canje mutanen ya mai a gaishe ku mutanen da sana gaishe ku maraɗi yaya kwanan ku da ku da na difa yan kirki mutanen tawa a gaishe ku da yan agadas duka sannun ku da na bere ne maku tambarya da ya ba muku zandar ya dace nura shamiyar mutumin kirki da yar da yar bajinan doki na dan usman sarkin yaki wakar ga ya ce mu yi dan shauki mu fito mu faɗi a bi yar da yar yasbora ba za su bi dan jawa ne jar yar da yar mun dauka tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah zabe la ai za ga he na biyo kasa ta ni jar mun shirya nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna mai heto ranar zabe mu sa su a gole su sha kun ha tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah mu zabe Muhammadu dan Usman dattijo yana da halin manya nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna a jami'i yar muta yar da yar karhe ya gane halin kirya tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah hamma amadu wa uban mu kake ka sanya a gole cikin tarko nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna Ibrahim ya ku faja gaba dai a kasa ta ba a yi ma iko nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna da Abubakar Sise ya ce shi ma ya biyar wani dan soko tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah Salihu Jibo Janar ya ce shi ma ya biyar kudin wawa nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna Jami'i ya asese na kasa sun yarda a kau da ɗayan yunwa tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah gala dan cha na cikin tafiyar ni jarba na ba mu da ta baba nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna Jami'i yun ke yar sai na kasa ba sun yarda a gole ya kai chamba tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah Amadu Jibo Max shi ya faɗi ta hiyar sharri ba daidai ba Nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna Nura Shabiyar na kauna ta jahar Zandar ni ba ni shiga kai dan na gane shi mu dan gaisa a gida na ban taba kuka ba Yar da yar mun ka bidan canje ba wa aro haka zalika ba mu haya ta hiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah Nasarar mu gurin Allah take ni jar sai mu yo murna yar da yar mun ka bidan canji Baba aro haka zalika babu haya tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah Nasarar mu gurin Allah take ni jar sai mu yo murna yar da yar mun ka bidan canji Baba aro haka zalika babu haya tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna yar da yar mun ka bidan canje Mama tarayya a kyawun aiki na tun farko na fara kiran suna Allah mu ba mu aro kuma ba mu haya in sarkin da yake saurin lawari ta daga sa shi cikin dauda kuma ba mu hana ku ku yo sallah a cikin Malam Mamu na tarbiyya gaisuwar ku banye da warhewa Baba aro haka zalika babu haya tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yo murna yar da yar mun ka bidan canji Assalamu alaikum wa sallama nake muku na kara ba mu aro kuma ba mu haya ku amsa mu wa alaika salam ku wa dirwa dan kora kuma ba mu hana ku ku yo sallah wa goji na ishi dan kai shin jama'a yau ga wata na tsara mu ba mu aro kuma ba mu haya a ko wace waka sai na jaje da taziya ta ko yaushe gurin ku mutane na saba baba aro haka zalika babu haya tafiyar mu ta kowa
Abdul Malik da Malika cikin tahiyar mu da takaduma kuma ba ma hana ku kuyo sallah baba ga Farida tana shirya waƙar ƴar gunai ma ku ba ma aro kuma ba ma haya dan ni jar sai ku yi min abuwa yau magana ya sha mun kai kuma in yi shiru ba daidai ba baba aro haka zalika ba ma haya kai haba tafiyar mu ta kowa ce kuma ba ma hana ku kuyo sallah talaka ban maji dadi ba ba ma hana ku kuyo sallah nura shabiyar nauyin wakar ya dauka ban yi karanci ba ba ma aro kuma ba ma haya nura shabiyar gombar dutse yar da yar kaya abun ayaba ba ka saba hada mana karya ba baba aro haka zalika ba ba haya kai haba tafiyar mu ta kowa ce kuma ba ma hana ku kuyo sallah kin sana baya idan na tuna gurin sa talaka ya shada mu kuma ba ma hana ku kuyo sallah masu kudi san yaba mulki nayi sarakai san yaba wannan mu ba ma aro kuma ba ma haya muhammadu usman kai muka zo kasar mu tana ta kira dawo ba mu yarda da mulkin dan jaba ta tsaro yau ba mu shi domin na ga kuma ba ma hana ku kuyo sallah dokin yar kasa in san dauka sai dai mu ga jirgi ya wuga ba ma aro kuma ba ma haya suna tsaya ambalin ruwa ta kashe mu saboda rashin haya gota ko dai mu su gyaro ba canji ba ma aro kuma ba ma haya matsala ta tsaro sai tarihi a ido ba a jimire yaji kuma ba ma hana ku kuyo sallah marama da makiyayan mu su daina hada a cikin jeji ba ma aro kuma ba ma haya abu dan usman kan riga mu gani ta hiyar wani dole a bar mu maza ba za mu sake mu garin ko ba mutumin kirki ba ma aro kuma ba ma haya domin ka nayo wannan waƙar haji nura a gaida mazan aiki kuma ba ma hana ku kuyo sallah mi profesa sanu su su mai na suna shakar kawarin yaƙi ba ma aro kuma ba ma haya alhaji adamu dan da mazo na sai sirri ka sawo doki ba ma aro kuma ba ma haya alhaji san san da ya ce bana ba sa hana ku kuyo sallah kuma ba ma hana ku kuyo sallah mamman fari da kai sarkin kasuwa da shan Allah ba ma aro kuma ba ma haya alhaji babi balarabe barko na naganka na sha daula ba ma aro kuma ba ma haya haji abba daci da kai na sawa karnan ba ni cikin matsala kuma ba ma hana ku kuyo sallah haji mansur mai lemu ya ce ko mun na to sai mun rama ba ma aro kuma ba ma haya haji nawali mas'ud kana kana a gidanka na kwashi tuwon nama ba ma aro kuma ba ma haya haji sani su dun dai da gaba dai amana uba ga sura kuma kuma ba ma hana ku kuyo sallah haji abdul wahab dan garan waje rigi mai tallabe al'umma ba ma aro kuma ba ma haya in ban sa isa magaji ma kan ga maza ta yi dadi ba ba ma aro kuma ba ma haya haji laminu kwamsa yar da yar cikin tabiyar ba mu ramma ba su cimma ba ba ma
shi daga sarkin kyauta kana ta rabo ban daunau ba ba mu aro kuma ba mu haya samin ni na anaran mai yake kwansiye mai gonar aya kuma ba mu hana ku kuyo sallah amaradin mu je a gidan tantan mai na zamani waye laya ba mu aro kuma ba mu haya nuratin na kai da kamfani shugaba na matasa dan maiya kuma ba mu hana ku kuyo sallah ka barka mu mai godiya kana nuna mana soyayya Nasarar mu gurin Allah take ne jar sai mu yau murna yar dai yar wanka midan canji Baba Aro haka zalika baba haya tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah Nasarar mu gurin Allah take ne jar sai mu yau murna yar dai yar wanka midan canji Baba Aro haka zalika baba haya tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah nasarar mu gurin Allah take ni jar sai ni yau murna yar dai yar mun kabi dan can